waɗanda bamu sani ba cikin waɗanda suka riga mu gidan gaskiya maza ko mata ubangiji ta'ala ya ji kansu da gafara amin ubangiji ta'ala bai kaddara ya kasance a tsakanin mu ba wannan rashi ba wai rashi ne da aka yi wa gwamnatin jihar Borno kadai ba duk da cewa kila mai girma gwamna da mataimakin sa da sauran kusoshin gwamnati su rika jin za su fi mu ji a jika ba kuma rashi ne da aka yi shi ga iyalansa kadai ba duk da cewa ƴaƴansa da matarsa su rinka jin cewa tijan Borno gaba daya area gaba daya shine sakataren gwamnati kyakkyawan hali mutum ne wanda yake yaro karami dan shekara 7 da iya tare shi ya fada masa bukatun sa ya saurare shi fatan mu Allah ji kansa da gafara Allah shi yafe masa Allah albarkaci zuriyarsa su da gafara Allah ya rahmace su ya ubangiji muna roƙonka da sunayenka mafiya kyawu da sifofinka mafiya kamala ya ubangiji muna roƙonka Allah alqur'ani littafi naka da muke karantarwa ya ubangiji ka ji kansu da gafara ya ubangiji ka ji kansu da gafara ya ubangiji ka yafe musu kurakuransu ya ubangiji ka zame musu halifa a gidajensu